ina ganin wannan wata kaddara ce sai su. Kai kaga kaddara, ni ban ganta ba. Kalmar ba ta zuwa ta fuskar cin mutunci ko kuma cin zarafi. Amfanin furta ta shine kawai a tantance ta inda ka fito. Sanin kanka ne hakan babban kuskure ne. Kai da kai kuskure. Tun ranar da ka fara zuwa gurin Abu na fara kididdigar ranar mutuwarka. Idan har kai ɗana ne, to kar ka sake zuwa gurin Abu. Ya kuke tunanin zan kasance a lokacin da kuka ce za ku raba ni da shi? Shi ya kashe shi a haka. Wallahi, tallahi, zaki zama makoki. Kana da hankali kuwa? Idan na rasa nawa hankalin, to ke zaki nemo naki. Kalmar ta Hausa da kyau sannan kuma ta tsaya a kansa gidigwan domin jahili ne, rashin mutunci a ƙidarsa. Haumarsa kawai yake da banga-banga a cikin garin yana fantamawa domin ya gagari kowa a ilahirin wannan ƙauye. Ɗan ƙauye. Me yasa ba kya mana kyakkyawan zato? Saboda na san ba za mu cimma nasara a rayuwar mu. Muddin ina raye baka da wata matar da ta wuce Abu. To shi kenan. Mahaifiyarki ne ko mahaifinki? Ka yi wa kanka kiyamar laili. Ɗan ƙauye. Da alamu fa za a yi masa kwacen soyayya da takobi ne koko da kalaman baki ko kuma da damtse aka kwaci soyayyar tasa. Yaya al'amarin yake? Ba dan ba bane wani sabon style ne na soyayya. Ki kwatanta min ta ina ne gidan naku? Gidan mu ɗaya. Kai mabiyaci ne, dan noman nan ma ka kasa yi. Yayi ta abin nan a kasuwa take da ka zo kawai ba komai za ka zo. Ana son zama tsohon banza. Burina Allah shiga tsakanin da shi. La, ai har ka ya shiga tunda ya kawo ka nan. Ba komai, duk cikin soyayya ne. Duk abin da zaki mu wallahi ina tare da ki. Wallahi ba dan birni ba ko dan biri ne shi. Duk abin da ka dama shi za ka yi da ita. Ba abin da ba zan iya yi ba. Ka taba ganin na hakura da abin da zuciyata take kauna. To yanzu na ce ba na son ka baka bari na. Mara jin maganar iyayensa, karamin mara kunya. Kamfanin Showman Movie Tune fitaccen kamfanin nan ya sake dawowa da sabon tallan shirinsa mai zuwa muku ba da jimawa ba. Sunan shirin Ɗan ƙauye. Na ji an ce birni tana da tarin ilimi da fasaha, sai dai gashi na ga akasin haka. Kuma ba na so ka bar shi da dai ka kama shi ka kashe shi. An ya san wata bai san wani ba. Ɗan ƙauye. Nemi shirin Ɗan ƙauye kai kallon irin wannan katafariyar arba tsakanin ɗan birni da kuma ɗan ƙauye. Kai ba ƙauye. Wallahi sai na nuna mai ɗan ƙauye ba wawa bane. An gaya miki ni gaya ne? Ai ɗaukan ki zan yi. Saboda suna na mahaukaciya kawai sai in faɗa mota ka saboda ga yayi. An gaya maka ana wannan ne ana? Mashirin shirin Awwal Cakwakiya, shirin Umma Shehu, mataimakin wanda ya shirya Hadiza Yusuf ce, ɗaukar nauyin shirin Kamal ɗan masu kuɗi, a jira sai ta Allah ta yi. Labari Muhammad Shoman, tsara labarin Fahad H. Nafsin, mataimakin mai bada umarni Haruna M. Gidaje. Ɗan ƙauye. Jajircewa da kuma bada umarnin shirin domin 'yan wasan su daidaita Muhammad Shoman, shirin Ɗan ƙauye nemi naka a kasuwa.